Ga wasu dalilai guda uku da yake sa mata tara samari. Dalilai guda uku. Na farko shine wata bata samu zaɓinta ba ne. Daga cikin samarin take tare da su babu zaɓinta ne a ciki. Wannan ya zo ta kore shi, wannan ya zo ta karɓe shi. Gaba ɗaya ta haɗa dai samari gwarama. Ta wasa da hankalin samari kawai saboda wai bata samu zaɓinta ba ne. A irin tunaninta kenan. Ita wai shine dalilinta da zai sa ta tara samari. Shikenan dalilin ta fa kenan. Wata kuma ba wai bata samu zaɓinta ba ne, kawai tana jin daɗin attention ɗin da ake bata ne. Wannan ya kira ta ya kashe, wannan ya kira ta ya gaya mata kalaman soyayya, wannan ya kira ta ta waya da wannan, ta tsaya da wannan, an jima wannan ya zo kofar gidansu ta fito. Tana koma wannan ma ya zo, to ita daɗi take ji. Wannan attention ɗin, wannan time da ake bata, wannan zuwa gurin ta nan da ake, daɗi take ji, abin yana burge ta. Shine kawai dalilin da yasa take tara samari. A fahimtar ta kenan, a tunaninta. Kawai abokananta da iyayenta su ta cewa tana da farin jini. Shikenan fa, dalilin kenan shi yasa kowa ya zo ta karɓe shi, ta ga wannan ta ce tana so, wannan ya ganta ya ce yana so. Shikenan fa. Den abu na uku shine mafi hatsari. Shine wata saboda kuɗi, son abin duniya, ta haɗa samari da yawa, ta roƙi wancan, ta tambayi wancan, ta roƙi wancan. Shikenan. To da aka samu mafiya yawan mata masu tara samari saboda roƙon kuɗi da suke, saboda son abin duniya, za ka samu mafiya yawa a cikin samari za ka samu akwai 'yan iska. Za ka samu kowa kulawa take. Duk wanda zai bata kuɗi za ta kula shi, ko waye, ko me halinka. Kawai inda za ka bata, kawai ka zo ka. Za ka samu wannan lalacewar ta gaskiya baya wahala. Ko bata lalacewa ba, to lalacewar nata baya wahala. Dan a wannan zamanin namu ba kowane saurayi bane zai yadda yana ɗaukan kuɗi haka kawai yana bawa yarinya. Haka kawai ta ɗauka yana bata, baya mata komai. Gaskiya dai ba kowa bane. Gaskiyar magana kenan. Haka kawai ta ɗiban kuɗi, shi ƙila a gidansu ma ba a ma san shi ba. A gidansu yarinyar ba a ma san shi ba. Ba wanda ya san shi a gidansu. In ma an san shi dai iyaye ba su shigo, bai turo iyayensa an yi magana ba. Amma zai siya mata waya mai tsada, ya siya mata kaya mai tsada, ta ɗaukan kuɗi yana bata haka kawai. Gaskiya abu ne mai wahala a wannan zamanin namu. To wannan na ƙarshen shi ne mafi hatsari. To amma fa duka fa dalilan marasa kan gado ne. Babu tsari, babu tunani a ciki. Wasu kuma daga gida ne, kawai gidan ne babu tarbiyya. Gaskiyar magana, iyayenta sun bata kawai tana abin ta ga dama. To gaskiyar magana, duk wannan dai ba dalili bane. Tara samari bai yi ba ga 'ya mace. Ba ƙaramin matsala ke haifarwa a rayuwar 'ya mace ba. Kuma ko kin yi aure sai kin ga illan da wannan tara samari ya miki, ko da ku baki lalace ba, ko ba abin da ya miki, wallahi sai kin ga illan tara samarin nan. Da haka tara samari bai yi bane. Kuma matashi ina mai baka shawara, in dai ka je ka samu yarinya tana da tara samari da yawa, tarkacen samari, gaskiyar magana in ka je ma, in dai ba za ta iya rabuwa da su ba, in dai ka je da magana aure ne tsakanin ka da Allah, in dai ba ta iya rabuwa da wani samarin ba, to kai ka tafi ka kyale ta, ba mata aure bane. Gaskiyar magana shine kawai. Allah ya sa a dace. Ku subscribe, ku sharing saboda wasu masu amfana. Allah ya sa a dace. Yaya budurwanka tana tara samari ne, ko kuma kai ne ɗaya tilo a gurinta? Ka rubuta mana a comment section.